ga fuskar ki babu aibi kunki na bude sabon babi saboda so na sami ki hubbe tun da ke ce kyautar rabbi ba abin da ya fi mini na yi godiya inji yar yarinya kiran da na yi miki tun a farar safiya da kina jin kunya allabiya ki da kika yi min dariya wayo soyayya ta rikita na ina gurin kwanciya so nake in ganki cikin kwalliya dan kin iya daure hankali na dole yayo kwanciya ce ni ne fari na irgari ba hakori sai dariya ba mai mini gori kina a gaba kuma ba kya baya ke zan cika buri sunan ki ne ba zan faɗa ba gudu akwai wuya ban rufe ba na tawa ba za a yi hali ba da ƙarshe wancire ba faɗa ba idan so ya zama cuta na ki magani na jiyo ne ashe damu har makota soyayyar tamu daban ne kula bin da kan kitawa an haife ki dudan ni ne mai rashi na ki ban iyawa ina gani zambun gane da zumar kaunar ki sha ni da ke ba ma sha je miyo sallar isha kau da mai yi mana fasha wata ba za ta kai ke ba kina ciyar da ni kalma mai daɗi ban yi faɗi ba kina bai gushe ba ina yin kau ba za su kwacen ba ta wayado take mini tamkar ba zan yi kuka ba dan ji a raina gamsu gaba sinadarin soke ce yanzu ni na zauce ne kidani na samu riba ne tun da so tsuntsu ne ni kirin gida kidada yana min bara kamar yana ki bani dama na jaddada na zauce ba mai yin rada akan ki ba mai yin rada man waka